Mun san yau mun haɗu da wannan masu shirin na mata a yau sun je wajen daura, Allah ya musu rahama, suka ce su wallahi ba su da wata manufa mummuna. Masu shirin mata a yau mun zauna da su ga su muka zauna, suka ce wallahi malam hankalin mu ya tashi, mun kasa ci mun kasa sha, ƴan uwanmu ma hankalinsu ya tashi saboda mu ba ma nufin wannan abin da suke kallo. To ko da ba kwa nufin haka, abin da ya burge ni da ku shine sun ce wallahi kuskure suka yi, sun kuma gamsa sun yi kuskure. To Allah ya yafe muku kuskuren da kuka yi, saboda fadin Allah rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, sannan kullu bani adama khata, amma mafi alkhairin wanda ya kuskure shine yayi me. To wa'annan matan sun zo sun samu malam daurawa, gani ga malam daurawa ga su sun ce sun tuba, sun kuma gamsu sun yi kuskure kuma ba za su ƙara ba. Sannan sun ce za su dinga tuntubar malamai a abubuwan da suke yi din, inda za kafin su yi wani abun za su yi tuntuba inda kuskure a gyara musu. Sun yi kyan kai ko musu kyan kai ba, muna roƙon Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya musu albarka, Allah ya gyara bayansu da gabansu, Allah ya sa su yi amfani da wannan kafar. Wato ita Arewa 24 ne, mu a gurinmu muna da question mark a kanta, shi gidan tibin muna da question mark a kansa. Amma babu laifi in dai musulmi zai shiga ya kai gyara, ba ya musu aikin da ake bukata don a rusa tarbiyya ba. An gane ko? Yawwa, kaga ai akwai wacce sai daga baya ake gaya min, ita ta ce wai abin da yake damunta auren Bahaushe a yanda aka faɗa shine wai auren Bahaushe master and slave ne. Wai master and slave, cewa wai miji da mata wai kamar oga ne da baiwa. Shi miji kullun shine oga, mata ita ce baiwa. Tsakani da Allah haka ne? Wannan ba haka yake ba.